yanka hannu yana ɗaya daga cikin abu mai mahimmanci a iya ɗinki. Idan kika iya yanda za ki fitar da hannunki, ki fitar da armpit ɗinki normal, ba abin da zai sa ki zo ki faɗa da customers ɗinki, kuma za ki iya ɗinkin ki normal shi kenan. In kuka biyo ni za ku ga yanda ake yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuna tare da Farm and Creative. Yau insha Allah za mu koyi yanda ake drafting ɗin hannu. Kamar yadda kuke gani wannan pattern paper ɗin da za mu yi amfani da ita ne. You can go ahead ka yi amfani da yadin da kake so ka yi da shi. Amma mu za mu yi saboda tutorial ne za mu yi amfani da paper. So wannan za mu fara zana starting line ne daga kan shi za mu fara ja saboda mu samu ya tashi daidai. Sannan kuma yadin ko kuma paper an yi folding ɗinta into two, za mu ɗauka da shi za mu yi amfani. So kamar yadda kuke gani za mu fara jan layi daga kan starting point zuwa ƙasa. Za mu saka 4.5 inches. Wasu suna sa 5 inches wurin da cap ɗin zai tashi kenan na daidai saman kafaɗa kenan inda zai tashi. So in kuka sa 4.5, 4.5 kenan, ko kuma ku saka 5 inches zai tashi daidai. Sai ku yi marking ɗin shi kamar yadda kuke gani sai ku ja. So daga nan za ku ja zuwa ƙasa kuma tunda za mu fara yin short sleeve ne. Akwai dogon hannu akwai gajere, to za mu fara da gajere. To za mu saka 8 inches. In kana so za ku iya saka like 10 inches, 12 inches, ya danganta da yanda dai kuke son tsawon shi. So ga shi nan dai wannan mun saka mun sa 8 inches. So ga shi daga sama yanzu wurin kafaɗa zuwa nan za mu saka 4 inches. Sannan bicep za mu jawo zuwa bicep ɗinmu shi ma, wannan shi ne bicep. Sai mu auna wurin zagayen armpit kenan. So an yi amfani da 10 inches plus seam allowance 1.5 inches, shi ne ya tashi 11.5 inches. So daga nan zuwa nan shi ne za ku ja French cuff ɗinku wanda za ku yi amfani da shi, ku yi da ruler ko ku yi da hannu. So daga nan za ku saka 4 inches zuwa ɗin nan, inda kuka sa 4 inches ɗin nan zuwa bicep ɗinku sai ku ninka abin da ya ba ku kawai. Iya dot ɗin dai tsakiyan kuke buƙata nan za ku ɗauka. Inda in kuka ja cuff ɗinku zai zauna daidai yadda in kun tashi haɗi ɗinkin ku ba zai ba ku matsala ba. Idan kuka nutsu kuka zana shi lafiya za ku ga kun fitar da shi normal. Kamar yadda kuke gani idan ba ku da wannan ruler ɗin za ku yi amfani da hannunku ku yi free hand zai yi muku normal, za ku iya ja. So ga shi yanda kuke gani za mu ja French cuff. So idan kuka yi ga shi zai tashi haka. So daga nan sai kuma mu zo mu saka zagayen hannu, dantse kenan. That is wurin cinyar hannu, dantse ko. So za mu ja shi, shi kuma wannan gabaki ɗaya ga shi nan yanda ya tashi. Za a sa har seam allowance kenan, za ku ƙara 1.5 inches. Sannan sai ku ja. Gaba ɗaya zagayen 10 ne na wannan wanda aka yi amfani da shi, aka ƙara 1.5 shi ne ya tashi 11.5. So nan ga shi zagayen armpit gabaki ɗaya daga sama kenan sai ku fara auno shi ku gani. Wannan an yi amfani da 15 inches ne, 15 a ninke zai ba ku 7.5. So sai ku ƙara seam allowance 1.5 shi ne zai ba ku yanda za ku fitar da daidai armpit ɗinku. Sannan sai ku cire pattern ɗin. Pattern ɗinku. So ga yanda short sleeve ɗinku zai tashi kamar misali wanda guntun hannu ne wanda kamar in za ku ɗora peplum a ƙasa kenan ƙasan shi in kuna so, ko kuma za ku yi wani kwalliyan adon a ƙasa. Za mu ƙara fitar da long sleeve ɗin ga shi. Za mu yi repeating abin da muka yi da farko ne. Idan muka yi repeating za mu gani ga shi nan za mu sa 4.5 inches kamar yadda muka yi da farko. Sannan za mu ja bicep ɗinmu ga shi shi ne wannan.
wannan layin kenan. Bayan mun ja 4.5 ko mu sa 5 kamar yadda na gaya muku a da farko. So sannan za ku ja yanzu zuwa elbow ba zuwa kamar 10 ba, zuwa elbow sai ku ƙirga daga nawa ne zai kai ku zuwa wurin elbow, gwiwar hannu kenan. Idan kuka ja sannan shi ma sai ku ja iya gwiwar hannu kenan. Sannan sai ku ƙara ɗaukowa daga sama iya tsawon dogon hannun yanda kuke so dogon hannun ya kama. Wannan dai an yi amfani da 22 inches ne. So sai ku ja. So bayan nan sai ku zo ku auna 4 inches zuwa down, zuwa bicep. Daga sama kenan zuwa calf ɗin can. In kun tashi nan za ku fara wurin zagayen armpit kenan. Za ku sa shi ma ku ja gabaki ɗaya 10, so plus 1.5 seam allowance kenan inda za ku yi bar allowance na ɗinki. Sai ku ƙara shi ya zama 11.5 kenan. So na kamar yadda muka yi da farko kenan. So sai ku ja 4.5 inches daga starting line zuwa bicep. Idan kuka ja sai ku sake ninka shi tape ɗinku daidai ku yi ƙoƙarin yadda za ku ajiye shi ba zai goce ba. Sai ku yi point ɗin tsakiya inda za ku fitar da wancan cup ɗin nan da kuka fitar da shi. In dai ba ku gane ba, duk wanda bai gane ba ya tambaya zan fahimtar da shi in Allah ya yarda. So sai ku janyo yanda cup ɗinku zai fita daga nan wurin zuwa nan kenan. Cup sannan sai ku juyar da shi, shi ma can ku sake ja. In kuma kuna yi da hannu za ku yi, za ku iya jan shi da hannu ku yi shi straight yanda zai fita dai ya fitar da kanshi da kyau. Kamar yadda kuke gani. Ga wanda bai gane ba za ku iya tambaya a comment section. In Allah ya yarda in na gani zan ba ku amsa abin da kuke tambaya. Idan na sani kuma na fahimci me kuke tambaya a kai, zan ba da amsa a kai. Sai ku ƙara jan nan ku fitar ku juyar da shi kenan. Sai ku yi. Haƙiƙa idan kuka bi wannan method ɗin za ku ga kun fitar da hannunku ya fita daidai, armpit zai fita daidai ba zai matse ba. Ba za ku samu damuwa wurin ɗinkin ku ba. Domin a nan ne ake samun matsala wurin fitar da hannu. So yanzu sai mu duba hole ɗin armpit yanda daidai ramin armpit kenan zai tashi. Ga shi gabaki ɗaya 17 plus seam allowance ga shi 1.5 shine ya tashi wurin bicep ɗin nan ga shi daidai haka kenan. So sai round ɗin hannu yanzu gaba ɗaya 10 ne a fold kenan. In yana ninke, in yana miƙe 20 kenan. Yana miƙe 10 gabaki ɗaya. In yana aka miƙar da shi, in aka ninke kuma 5 ko. So plus seam allowance 1.5 sai zagayen hannu kuma ga shi nan 13 gabaki ɗaya. Sai ku sa yanda hannun mutum ya kama wanda za ku yi dai yanda kuke son kuka auna shi. So sai ku sa sai ku janyo shi ma ku haɗe shi. Ga wanda bai gane ba ku yi mun tambaya a comment section zan ba ku amsa in sha Allahu. So wannan bambancin su da short sleeve layuka guda biyu ne. Idan kuka duba za ku ga just layi guda biyu ne ya raba su. So sai ku fitar da pattern ɗinku. Za ku iya bin mu a koyon ɗinki a sauƙaƙe. Ku yi follow, ku yi share don samun abubuwa masu muhimmanci da zarar mun ɗora. So wannan ga long sleeve ga short sleeve. In Allah ya yarda in kuka bi wannan pattern ɗin za ku gane. Sannan akwai patterns, akwai ways da yawa wanda ake fitar da wannan patterns ɗin ba wai lallai guda ɗaya bane ba. Mun gode.